Zanen yaya ake masa? Da abin nan ne akai. Slap ne? Aka janye shi. Ba slap bane, ice ne da. Shi ne inda suka wada duka? Za ki magana Juma ya tashi ya shiga ban ɗakinsa sai wayarsa ta fada cikin toilet. Da ta fada ciki sai ya fito sai ya samu wani yaro makwacinsa Sama'ila sai yake gaya mai cewa wayata ta fada ciki amma zan shiga in ɗauko ta sai ce karka shiga ka bari akwai masu ɗauko wayan nan kuma waya ta kama nawa take to ƙara kwana sun rabu da shi a haka sai je ɗauko tsani sai ya sa a ciki saboda haka sai ya shiga da zimmar ya ɗauko wayar nan ta ya buɗe shaddas da zimmar ya ɗauko wayarsa ya taka ya shiga yana shiga yadda waɗanda suke a gurin aka ce baba yan gidan kenan ‘ya'yansa suka ji shiru yana shiga sai faɗi sai aka fito yaro ƙarami ya fito ɗan gidan wani wanda ake cewa ɗansa kenan ana ce da shi Aminu in kesa sigayi kowa ya san shi shine youth leader namu na jam'iyyar NPP kuma matashi ne kuma ɗan midiyan mu ne a tsanya local gama saboda ka ɗansa sai ruga ya sami a wancan tsallaken yana cin abinci bayan ya gama ya ce babu ne ya fada sai rugu a guje yana zuwa ya sa ɗan da shi ma sai ya shiga yana shiga ciki ya taɓa mahaifin nasa ya ce baba ya ji shiru ya ce wayo ala baba ya rasu ya yi yunkuro ya fito domin ya gaya jama'a yadda za a ɗauko shi ma sai mutu a ciki da ya mutu shine ni ina gefe ina gida sai aka rugu ake gaya min cewar da ɗan Juma da Aminu ɗansa sun fada toilet amma na ma sun mutu na fito ina zuwa sai na bugawa DPO waya cewa a sanar da yan kwana-kwana ganin ma kada kafin ko DPO ya je sai na ɗauki mota na sai na tafi ofishin yan kwana-kwana na tafi na taho da su kafin in zo a kowane yaro ana ce mai Ibrahim shi ma sai ya zo da zumar zai yunkuri ya ɗauko waɗannan mutane yana shiga a mutane sa cakar ka shiga mutum biyu sun shiga ba labarinsu sai ce da ya waigo sai mutane mu mushi sai ce musu ba komai yana zuwa sai ya tuɓa taguwarsa sai ya shiga yana shiga ya ɗaura ma wannan yaron Aminu igiya ya ce a jawo shi ya fito da wannan Aminin dan shi mamacin sannan ya sake fito da mamacin to bayan ya gama da su zai fito shi ma sai kasa fitowa shi ma yanke jiki a ciki ya faɗi karshe akwai wani yaro an ce mai Atiku shi ma sai ya zo ya shiga da zimmar shi kuma zai ceto wannan Ibrahim din shi ma yana higa ya ji zafi ya ce gara ma a zama mai wuta dan da na ya dago hannu aka jawo shi aka ta watsa mai ruwa sai ya farfado a'a muna nan sai ga yan kwana-kwana da muka zo muka shiga yan kwana-kwana aka ce mu ga mutum biyu a fito su an kai su asibiti su waɗanda ɗan Juma da shi ɗan gidan ɗan Juma ɗan Aminu wanda ke tosi gayi ƙarshe yan kwana-kwana suka shiga rijiyar da suka ce a dinga zuba ruwa aka yi ta zuba ruwa suka shiga ɗan kwana-kwanan da ya shiga an ɗaure an sa mai igiya ya shiga yana shiga sai ce a fito da shi ana fito da shi kama su ma shi ma aka yi ta watsa mai ruwa da aka ce ma kai ƙarfi sai sake shiga to da ya shiga ne sai na ɗo wancan ɗin ya ɗauro shi aka fito da shi masa ɗan kwana aka fito da shi saboda haka da aka fito da su sai muka rungumin ka su asibiti da muka je asibitin bici aka auna sa aka ci gaba ɗaya ba su da rai dan kwana shi ne ke da ɗan sauran numfashinsa da shi da ƙanin wannan Ibrahim su kaɗai ne Allah ya sa ba su rasu ba su ji raunuka ba suka samu lafiya su ko waɗannan mutum ukun nan gaba da Allah ya musu rasuwa biyu a nan ga ɗaya yana can gida za mu je ku gaishe saboda ƙarshe muka dawo aka zo aka yi jana'izar su kamar da addinin musulunci ya tanada muka zo aka yi masa sallah ƙarshe muka zo da jama'a aka yi masa addu'o'i shine ko ke ganin mu anan da jama'a muka zo ana ƙara jajanta musu ita wannan rijiya ce asalinta 70 years sama da shekara 70 tana anan rijiya ce da su ma nan suka same ta da gidan wannan gidan da ku gani da yarbawa ne a ciki asalin su yarbawa da su suka wani rijiyar karshe da yarbawan suka tayi su kuma suka sayi gidan a hannun yarbawa kusan farkon kafa garin nan suka dawo da su ma asalin su ba yan nan bane ya wani kauye an ce mai nan sawaya suka dawo nan garin suka sayi wannan gidan suka dawo to karshe ita wannan rijiyar ita ce karshe suka mai da ita masai shadda kenan saboda haka cikin da suka ba ruwa ba komai suka mai da ita toilet to a cikin ta suke ba haya
a cikinta babu kashin sosai saboda kashin ya daskare ba ruwa a cikinta kwata-kwata ba ruwa kai 70 a duniya ragowar mutum biyu shi ɗayan Aminu Sigaye akalla zai shekara 35 ɗansa zai shekara 35 shi kuma wancan ɗayan zai shekara kama 25 wanda ya rasu. To a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A irin wannan lokuta su ne ko da wani lokaci mun tabbatar da cewa za su faru. Amma irin lokutan da muke bakin ciki samun kanmu a ciki irin wannan ne. Na farko dai wannan rasuwa na wayannan bayan Allah da suka yi ikon Allah ne ba yadda za mu ce domin idan kaddara ta zo irin wannan abu shi yake faruwa sai dai kullum fatanmu a dama kamar yadda ake cewa da hukumarmu wai ta ba da agajin gaggawa mu ba ma son a ce mana ma muna ba da agajin gaggawa abin da muke son a kira mu shine ita wannan hukuma ta mu ita ce mai gargadi da jan kunnen mutane saboda ibtila'in ma kar ta faru tukuna bare har kai magana za a baka agajin gaggawa shi agajin gaggawa dama a dan kankare maka wani zafi ne da radadi da yake damunka to irin wannan yanzu an rasu ba mutum ɗaya ba mutum biyu ba saboda haka yanzu komai za a baka za a dawo maka da wani suka mutum saboda haka nake jan kunnen mutane da kuma gargadi irin wayannan abubuwa da suke faruwa tsakaninmu ko da wani lokaci mu tuna cewa ba dattijai kawai muke tare da su ba akwai yara matasa nan da muke tare da su idan ba ma nuna musu illa irin wannan abu ya faru na farko ga wannan ya faru yanzu alal misali da a ce an dakata lokacin da wannan bawan Allah ya rasu ba a sake shiga ba to kaga kila da wannan na uku bai a same shi ba amma cewa Allah ya tabbatar da cewa yau ne ƙarshen rayuwarsu shi yasa wannan abu ya faru a matsayinmu na musulmai sai mu ce alhamdulillahi Allah ya sa wannan irin mutuwa da suka yi ta shahada Allah ya gafarta musu Allah ya ba 'yan uwa da abokan arziki haƙuri a madadin gwamnatin jihar Kano da kuma hukumar ba da agaji na gaggawa ta jihar Kano kamar yadda ake kiran mu muna ƙoƙari mu ga kullum ibtila'i muna ƙoƙarin mu ga mun gargaɗi mutane a kauce masa akwai ibtila'i kala-kala a rayuwa wayannan ɗaya daga cikinsu kenan an faɗa rijiya mutum ɗaya ya mutu mutum biyu ya mutu har na uku akwai na lokacin ɗaki ya rusa da mutane ya rufe mutane an mutu akwai na ruwa kogi ko wani guri da ruwa yake taruwa mu rinka lura da cewa wayannan abubuwa da suke faruwa sai mun jawa matasanmu kunne mu kuma dattijanmu su rinka haƙuri da irin wayannan abubuwa idan abu ya faru yanzu alal misali wannan waya da ta fada ai an ce ya karama waya ce ma to kaga da an yi haƙuri da maganar wayan kila da ba a kai ga wannan halin da muka samu kanmu ba amma kaddara ce kamar yadda na faɗa kuma ta riga fata da ake cewa shugaban karamar hukumar tsanyawa a ba mu da wani abu da za mu ce maka sai mai maka jaje da ta'aziyyar wayannan bayan Allah da suka rasa rayukansu Allah ya ji kansu Allah ya gafarta musu Allah ya sa wannan ya zama kamar yadda na faɗa shahada ce kuma dukanmu Allah ya ba mu guzurin da su kamar yadda na faɗa ɗazu gwamnatin jihar Kano tana jajanta muku ta nemi ku gaisuwa da cewa wannan abu ya faru ibtila'i kuma kamar yadda na faɗa ga sunan kala-kala mutane don Allah su kula saboda irin wannan ba wai ya faru ya ƙare ba ne zai iya faruwa a ko'ina saboda haka mu yi ƙoƙari mu ja kunnen 'yan uwanmu
saboda kasancewa irin wannan abin ba ma son a ce ya faru, musamman jihar Kano kamar yadda kowa. The chairman interim management committee Tsanyawa local government Alhaji Kabiru Idris. We are here purposely from Kano's government house, or I can say from the government of Kano State, on behalf of the Kano State government. As you are aware, our agency, the State Emergency Agency, is in charge of all disasters, even though we always dislike the idea of, say, we will give support or palliatives. Those are secondary issues. What we are always after is to the hearing of the people to know that it is their own responsibility all the time to take care of themselves, not minding whose oath is God. It should be told the whole truth. If something like this happens, people should not take it easy and start going over an issue like this. People should not be, one person died, another person dying again. And still people are entering this well. I say it's unfortunate. Assuming we have done the right thing by stopping, from the very first time the pond fall into the well, this kind of thing wouldn't have happened. But then, as Muslims, we are always faithful to his own guidance, that whoever comes, he will die at the right time whenever God decides that he will go. But then before our own time, we should try as much as possible to warn ourselves of the dangers of disasters. We have so many types of disasters. Some are human-made. Some can be avoided. But the ones that cannot be avoided, let us try and see how we warn ourselves so that this kind of ugly situation will not happen. I pray to Almighty Allah that this kind of incidents will not happen in this very village again. And I pray to Almighty Allah that this kind of accident will not even happen in Kano again. As I earlier said, the chairman of Tsanyawa local government, you have done your best. I heard what had happened. You did your best. Luckily, you are even from this vicinity. You tried your best by contacting those experts, but then the deed has already been done. So we are grateful to Almighty Allah. May the soul of the departed rest in perfect peace. May we not witness this kind of accident in Ergonda or in any part of the state. May we not witness this kind of issue. It's a disturbing issue. Lives were involved. No matter what you are going to be given, nobody can compensate you. But we pray to Almighty Allah for those who lost their lives to have a peaceful rest in their graves. And we pray that those left behind will take it easy, because each and every one of us will pass to the great beyond. But we don't pray for this kind of thing, or we don't pray for it to happen this way. So on behalf of the governor of Kano State, we condole you, we commiserate with you, and we pray Almighty Allah will guide you in the right path. And may Almighty Allah protect each and every one of us. Thank you so much. Dan Juma. Wannan kanina ne, wannan kuma mahaifina ne. Allah, al'amarin da ya faru ni dai misali gaskiya yadda aka bar labari, dan ba nan nake zaune ba, ni ina Zamfara da zama. Aka kira ni aka ce min mahaifina ya faɗa rijiya. Daga baya aka sake kira na aka ce min kanina shi ma ya faɗa. Amma ban ma tambayi wani dalili ba, sai daga baya ake gaya min waya ce ta faɗa ta babanmu. Ya zo ya tambayi makwabci ya ce ka yi haƙuri, za a samu wanda za su ɗauko maka wannan waya. Ya ce to ba komai, sai ya juya baya shi mahaifina ya tafi. Yana zuwa kawai sai ya ɗauko tsani
yana zuwa sai ya sa ciki, yana shiga shi kenan ba wani bayani. Ƙanina na can tsallake daga kudu yana cin abinci ya karya ya gama, sai ƙanina ƙaramin ya tsallaka da gudu ya gaya mashi ka zo ga babanmu ya faɗa rijiya. Yana zuwa shi ma rugo da gudu, yana zuwa ya shiga ciki, shi ma ita aka yi. Sannan kuma sai abokan arzika wanda suka zo agaji na ɗauko wa'annan bayan Allah, shi ma ya shiga, da ya shiga ya fara ɗauro ƙanan nawa, shi bai ma kai ƙasa wajen baban nawa ba saboda shi baban nawa yana can ƙasa, shi Aminu yana saman wannan tsani bai ƙarasa ba. Allah ya mai wa'adi ya sa shi ya ɗauro wannan ƙanan nawa aka fito da shi. Da aka fito da shi, shi ma ya fito ya ɗan sha iska, aka nuna mai kada ya koma, ya ce a bari in Allah da zai iya ɗauko baban namu. Shi ma ya koma wajen ɗauko baban namu, shi ma wa'adi ya yi. Allah ya ji kansu da gafara, Allah ya gafarta musu, Allah shi ya fi gasan mutu a ciki. Aminu ɗan Juma da shi baba Ibrahim Sale su ne aka kai asibiti dukansu. Shi wancan sunan shi Iro, amma ban san sunan baban shi ba, shi wanda ya zo agajin. Shi baban namu sunan shi Ibrahim Sale, sunan mahaifin shi kakan Sale Salisu. Farko babanmu muna nan ni da shi muna ta fira ni da shi, shine sai waya shi ta fada, ya zo zai gyara bayi, sai waya shi ta fada, sai ya ce zai ɗauko ta, sai yaya na yake cewa a kai ka ɗauko ta, ka bari za a sai maka wata. Shine yake cewa to shikenan, ya bude shaddai yake cewa abin da ya faru jiya, muna zanzaune jiya, sai Allah ya sa wani mai gidan kai can sai ya faɗa rijiya, sai aka to neman kuringa a wajena. Shi Ibrahim shine ya je wajena haɗaka, ya ce in bashi igiya, na ɗauki igiya da kuringa na bashi, ya to zai taimaka waɗannan mutane wanda mutum da faɗa rijiya. To kamun shi ne shi ɗansa wannan shi ma ya je gudunmuwa, shi ma sai faɗa. To da Ibrahim ɗin ya je, to shi ne ya shiga. To da ya shiga ya ɗauko shi wannan mai gida an jawo shi. To shi kuma ya koma ya ɗauro wannan ɗansa kenan, ya ɗauro ɗansa zai hoto. Shi ne kuma kafin ya hoto nan, kafin a fito da ɗansa a koma a fito da ita, shi kenan shi kuma sai ya sike sai faɗi, sai faɗi. Shi kenan aka yi ta ku zo har aka nemo yan kwana-kwana. Yan kwana-kwanan suka zo suka ce a yayyafa wa rijiyar na ruwa, aka yayyafa mata ruwa. Dan kwana-kwanan nan ya shiga, ana yayyafa mai ruwa, ya shiga ana yayyafa mai ruwa. Duk da haka bayan da ya ɗauro shi ya fito da shi, da ya zo waje ma sai da aka samu bokitai na ruwa aka ta yayyafa masa shi wani ɗan kwana-kwana, aka ta yayyafa masa wannan ruwa, aka ta yayyafa masa wannan. Mazaunin wata unguwa ne ka? Yar gwanin da tsakuwa. Wannan al'ajabi ya faru karin jiya sakamakon wani ya faɗa shadda. To shi ne shi ma yaron nasa ya ƙoƙarin binsa wajen ɗauko sa. To shi ma dai har yanzu shi ma shiru ba labari. A'a, yayana shi ne ya shiga ya ɗauko su. To shi ma an je shiru shi ma bai fito ba, shi ne na bi shi. To ni ma da na bi shi ɗin ya ɗauko na aka. Ban san lokacin da na ji jikina na yanke jikina faɗi ba, kawai sai dai na ga an fito da ni. Da ka shiga rijiyar wani irin yanayi ka ji? To gaskiya in dai lokacin da na shiga akwai fitila da aka sa. To na ɗauko fitilan na taho wajen shi. To kawai tun da kanan ni ba abin da na ƙara ji a lokacin. Kawai sai dai na ga an fito da ni. Tsani ka shiga ko igiya ka saka? A igiya aka ɗaɗɗaura min a jiki. Ka shiga? Da ka shiga ka hango waɗancan wanda ka tafi nema ɗin ko ka ba gansu? Na gansu. Mutum ɗaya ne dama a lokacin, sauran an fito da su. Zafi ne wato ya ɗumauta ka kenan a cikin rijiya? To gaskiya da na shiga dai ni zafin ma da farko ban fara jin ba. Na shiga har na je wajejen shi dai kawai dai na ji gaba ɗaya kawai. Ni ba ma na ganin komai, ban jin komai, kawai na riga na faɗi. Wanda muka yi 'yar gwanda ba zuwa. Wannan gaskiya ne.